jama'a ku daina sai da Pi network ɗinku, saboda hakan laifi ne a gare su, sannan kuma kai ma za ka yi da na sanin yin hakan nan gaba. Ku daina sai da Pi network ɗinku 300, 400, 500, saboda za ku yi da na sani, kai ko 100,000 aka sai Pi network ɗin kar ka sayar, kai ko miliyan 1 ne, saboda Pi network ya zama da wani salo wanda mu ma ba mu san da shi ba. Ku duba ku ga yadda abubuwan suke tafiya, ku duba ku ga tsarin nasu. Duk wani course da muke mining, Pi network yana gaba da shi, saboda ku dubi koma KYC nasu, ku dubi yadda yake tafiya, KYC nasu, common KYC. Kuna ganin yanzu national ID card in kana da plastic, in dai baka da wanda government suka yarda da shi, to ba za ka yi KYC ba, ba za ka yi da KYC ba, ko kuma sunanka kai kuskuren kalma ɗaya, KYC ɗinka ba zai tafi ba. So ko ya dawo yanzu ku dubi wannan, an masa prison account na shekara 100 kenan aka masa, sai 21-22 sannan zai transaction. To yanzu lokacin da zai transaction ai kuka kansa jikokinsa wasu sun mutu. So abin da nake so da ku mutane ku gane, ku daina transaction, ku daina siyarwa yanzu, ku daina tura coins ɗinku, ko kuma masu siyarwa ku daina siyarwa, masu siya kuma ku daina siya, saboda hakan kaga misali yanzu in ka sayar ko kuma ka siye, yanzu nan gaba za a rufe, don dole ne ba dinka transaction fa, kar ka tunanin wai ba su ma da freezing yau ba, a'a za su zo su bibiyi record ɗinka, kana za ka shiga jan layin nasu, in ka shiga ka ƙetare iyakansu za su bi record ɗinka su gani, in suka ka ƙetare masu doka za su yi freezing account ɗinka shekara 100. To jama'a mu kiyaye, sannan mu kare account ɗin mu daina transaction yanzu har sai an je enclosed mainnet. Gashi nan enclosed mainnet shine fee to fee zai halarta, amma yanzu is not allowed. So jama'a mu kiyaye, mu kula. Masha Allah, Allah ya samu dace.